da za su iya wanke tani. Masu saurare, amma za mu so kafin mu kawo muku wannan waƙar ya kasance wannan shine fake nan zuwa ku na farko wata shi na farko mai barka da ku wani so su kira biyun tare da nan alamar karar sanarwa da musamman labarukan namu a kodayaushe tsarin mun dora. To ga dai ci gaban rahoton nan ana wata ga wata Dr. M. Inuwa shahararren mawaƙin nan na Hausa a Najeriya da matuƙar fasahan nan gogon Hausa ɗan Hausa dankali kishiya da kwankasi mai haƙuri. Tabbata masu saurare a halin yanzu dai fitattun waƙoƙi ne suke ƙoƙarin fita na 2026 musamman ma ga mawaƙin arewa da suke tasowa da kuma dai sauransu. Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Janar Brigadier Abdurrahman Tani na shan yabo da kuma dai lambar girma ta kowane hanya ta kowace kwana kuɓi ko ina daga jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso. Domin tabbata masu saurare a halin yanzu dai kafin a samu kalar wannan shugaba a Najeriya lallai za a sha wahala domin tabbata masu saurare an yi ayuwa Bola Ahmed Tinubu ba su baba juyin mulki a Najeriya, amma sai dai masu saurare hakan bai yiwu ba sakamakon dai abubuwan da suke ta wakana a Najeriya. Hakan ne jawo aka bayyana cewa Bola Ahmed Tinubu ba su baba ya sauke da Christopher Musa daga mukaminsa na shugaban sojojin ƙasar Najeriya. Masu saurare kada dai mu cika ku da surutu, shin da gaske ne mawaƙin Inuwa ya yi wannan waƙar sabuwa ko dai bai yi ba? Shin da gaske ne Inuwa ya waƙar ne ko bai yi ba? Masu saurare a zahiran gaskiya dai Nur Inuwa bai yi wannan waƙar mai suna jagoran ƙasa Cani ba, amma tabbas halin yanzu dai komai na iya faruwa ga wannan waƙar mai suna jagoran ƙasa Cani. Allah sama dace, amin summa amin. Na kwara kullum malam kullum siyasar arewa. Huta lafiya.